والله ما لي مال وانا ما انا ميني زي تشادي او موتا ادوني ارو انا سيمي كاي فدا دمالا شي سوني هيكي نا انجيا كاي فدا دمالا نا فانا كدو كاي فدا دمالا كوشي وان كاي مالا بيكي wancan ya sunan sa aka ce eh kai ya fada da mala yace Allah sunan kai ya fada da mala aka ce sai da eh shin fada budu ya zauna akai yace to da yace kulliki ku shi dani daga yau ba zai kara fada ba ku je ku tira shi ana zo aka ce kai ya fada da malam sai yace na ci uban sa aka ce to in ka karya kana wani malami yana kiranka yana kariya kana sai ga malama akan buzu iya murtin dan sai a bashi da yaron ya zo daba da malama sai ya cira takalma iya cira takame da yaron ya sai da malaman ya ajiye zuciya yace iya kalle he sai kai fada da malam nace kai fada da malam kar makallan yace dan banga da ka zama shuri yace amma ba komai saboda albarkar qur'ani ka firgita eh na ma afuwa ka je kai guda ta kwana biyu na yafe ma ba komai yaro ka je kai guda ta kwana biyu to da